ga dukkanin wani mai son sababbin shirye-shiryen Alkash Record zai mu da subscribe. Ai nake ga wannan abubuwan sai a hankali. Kai ku dakata nan wurin. Wai amma naga kwana biyu na kuna bin wasu irin maganganu da kuke rena mu hankali. Ai da ma ba wani abu bane nace cewa ne haba babba saboda na ka cika daga karfe ne wannan jikin naka ya zama kato ga ka wani mummuna da kai shi da kawai kalmar da na ambatawa. Dan uwarka koyo Allah shikenan ya kashe. Shikenan bukata ka ta biya ka zo ka da kamin dan uwa dan buro ba shege tsinan nabi billahi lasin za mu kara daga maka wa Allah tsina a wannan yankin barin ga ma bari ma an je bi dan uwa na haka nake ganin ya hiye min dan azaluma shege. Sai an jima wannan yaron ne yake ga mu wannan magana. Wayo Allah! Dakata! Ke dala ki kauce mana kar ki bari in ci ki maza da Allah ki maza magana da ke shikenan. Allah ya isa iska dinan da. Gafara dai waye ne yake gida na kuma? Sharo kurtin sajen gani na a hanya ina zuwa yanzu kwantar da hankalinka na kusa gabatuwa yanzu insha Allah. Kote mai lan sai ni kuka aikata wa haka alquran sai na shege ku ɗaya bayan ɗaya sai na alburgushe ko insha Allah. Ai daga wannan lokacin an daina zama maza daga dan wahala. Kam kote mai lan sai habba kai fadulu alquran sai na alburgushe ku. Wayo Allah na kai. Sallallahu me ya faru dan damuwa? Wayo Allah ai nake ga maka dauta wato wanda da ku irin wannan tsalla ai sai ku masa mun kofa wannan san ba adalci bane ya kamata kan gaskiya ku san me kuke kuma ku san me ya kamata ina so ku mai koman kai kan ku yi wa wannan aresin don wanda ya kuskure alquran sai na su kulkule kan yanzu ban da rashin mutuncin ka ina bakiyar hutawa na baka zo ka san bade mun huna kai kuma ga dan durin har da san kame mun bindiga ko ku bani kana ma za ku kawo jakar matan nan yan kiyasan wallahi nake ga maka singan ba laifi na bale billahi lazi babba ne yazo da sassafen nan ya same ni ya wani mummunan duka da na ga ba kai ka ji wani irin kwamsa da ya mai wallahi ga baki da sai da jiki da ya sauya mai ga baki da wallahi mai ya tsaya mai to me amfani kukan naka in kai ka bar kukan yanzu dauko maka ba wanda da kake gani na'ura ce mai bibiya kuma saboda kai na hada ta duk wanda ya zalunce ka in ka kunna wani jakkuna maka to kenan baba yanzu ta wace hanya zan iya amfani da shi ai nake ga maka baba daga wannan karin alquran an daina zalunta ta a cikin wannan gari namu na Chennai billahi lati to ka kwantar da hankalinka baba wannan abin zai baka mamaki ba bari in je in dauko maka madanin nasa na rantsi da Allah duk wanda ka saita ka kuma ganin sa in ka fara sambada shi da abun nan billahi lati sai ya manta kanshi ai nake ga maka samni ba zan hada abin da zai cutar da dana ba ai nake ga maka kaga wannan madanin wallahi duk wanda ka saita shi ka danna to billahi lati sai dan buzun sa ina ga maka wannan abin in ka rike shi ka gamto a garin nan ba mai iya dukan ka na rantsi da Allah bari in ga maka bai da hankali kamar yadda singan ma yana gani ya sheda dauka na baka shikenan baba to kaga yanzu kenan duk garin nan ba uban da isa ya kara cin mutuncin ma cikin gari na Chennai ba billahi lazi mun zama shegu daga wannan abun mana wajo Allah makiya sai dan buzun ku kai buro ba dan nauna alquran gashi nan ai koyo zan ci uban sa wallahi bari ma gani wannan mene kuma wayo Allah wayo Allah na wayo Allah na wayo Allah na wayo Allah ya abun bauta wani irin zunubi ne na aikata ake hukunta ni wayo Allah na ya abun bauta ina tuba wayo Allah na tuba ya abun bauta a gyara mu da Allah wallahi zunubai ne wayo Allah ya ga da Dauda alquran na mutaka jin dadi wallahi kage daga wannan karin na ringa cin uban mutane zo ba Hausa ba ara sahaba haji ai yau wannan Dauda ka taho a hankali ga dan banza yana zuwa wallahi zan ci uban shi yanzu ma kuwa wayo Allah na wayo Allah wayo da nauna mun samu abin zalunci Wala uba wannan mutanen su kuma zaluncin da suke aikatawa kenan yanzu kenan ina nufin cewar kamar mutanen da suke da duka Wala uba wanda abin sai na diyan da zai na dawo da shi kare wayo Allah ya abun bauta na tuba ina mai tuba wa abun bauta farkon mutuwa na wallahi fitilu ne dan damuwa su da ka amma ina mai tuba abun bauta wayo ai wannan zaluncin da ba ku ta aikata ba ai fa za ku ta uban wayo Allah na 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 wayo ni kan na shiga uku ya abun bauta ina mai tuba wannan zanubi da aikata na tuba abun bauta wayo Allah barka le barbanji wallahi ina cikin matsala barbanji da Allah a taimaka abun wani abu gabaki ɗaya tunda na fito aljanun garin na gabaki ɗaya kwamtsata suke billahi lati amma ni da iya sani na dazu na tsakanin mutum ina mai roƙo ubangiji Allah ya mu abu wayo Allah barbanji amma agaji barbanji ya na shiga uku yau dinnan irin dukan da na shiga mummunan yanayi wayo Allah barbanji ina cikin matsala to kai da kake mu magana aljanu mu da ko aljanu ba mu san sa a nan wurin ba kawai ka tafi majami'a ka je kai roƙo wurin abun bauta kila ma abuwa ka gane barbanji ba wayo wannan wani irin mummunan zunubi ne ka aikata gaskiya kamata ka tuba abun bauta ya bai maka wannan san ba adalci
wayo Allah dan uwa wayo Allah ka tsaya mana wayo Allah kai mutum mai laifi kaga yanzu fa dama ta ce alkuran barin jan dauki abun nan bola obama ai ko za a ci uban mutane a nan garin kai ikon Allah kuma wala hannun irin wanda na fi kauna wai yau dan akwai cin zali yawa mutumi na ka biyo a hankali bola uba me nake shirin gani ne alkuran mutum mai laifi alkuran ni ban dauka ba mutumi na gaskiya ka tuna iya kai lokacin na bari akan wayo Allah kudu haba da Allah ya kaji babu ido ne wayo Allah da dauka ya kashe ni za a yi wayo me zan ce na gada su kai ma ka more wasu alkuran da alama ko wanda yake bindidigin mu kaga hicen wancan dan mummuna mai kwalalan cikin shine ba kai munafikin Allah kare ka tare gadan wurin wallahi in ƙara gudu sai na sheki ka yo Allah don Allah ina ula ku taimaka ku yafe min don Allah na roki ahuwa dan girman Allah kuma ahuwa a ce mutumi na me ne faru nake gaya muku da nan bayan na gama cin zalin ku kawai sai na ga wani hannu ta sama na gaya muku kawai sambada da yake duka ta ko ina gabaki ɗaya da jiki da ya mutu wallahi ai mutumi na kaɗan ba ka gani shi mutum mai cin zali dama ubangiji yana tara shi da zarar ka shiga hannun Allah wallahi sai ka gane kuranka shikenan mutane na ni da ina mai roƙon ku dan Allah ku taimaka ku yafe mu daga wannan karin na da cin zali ba sai an jima ku mutum mai laifi ba bari haka ni alƙur'an da na zo na sai na shiga ofis sun gam na rikita hidama ina da haushin dan iska isbetan nan bari haka tsiyar da nan je mushi ai kwashe yana cikin ofishi za ka gani kai sajan kurtun musamman ma baka jin shawara ta idan na baka umarni baka aiwatarwa ai wanyo Allah na wanyo sajan kurtun wanyo Allah Allah gani wanyo Allah na shi ke ai ogani babu wani abu da muke gani kawai ta zanna ba ihu ne sai ka ce wannan aljanu suka taba ka wannan alqur'ani ba wani abu da ido na ce iya gani wanyo Allah na wanyo ku zo mu tafi baki na oga ka Kuci Melisa dan na'ula kaga dan shege ko billahi lazi mu je in ciyo buro. Bare ma kan dan damuwa mu ci san da mu je mu dafe shi mu mai mummunan kulli dan uba ne. Yawwa hankali ya. Wayo Allah. Dan uba ka mu za ka rena hankali ai ko za ka ga. Wayo Allah dan Allah ku ji hawa. Wayo Allah. Wayo. Kawai in bada rihi adalci kuna duka na haka ce wani bawa. Wayo Allah dan damuwa. Wayo Allah. Wayo. haba dan damuwa yanzu irin wannan abun da kuka aikata mun kun yi adalci da ni fa aka ba ku wannan abu kuma za ku zo ku more ni wallahi sun gama da gama ba laifin mu bane wancan dan gwajajen ne ya ci zalinka ai idan ni da kuka aikata wannan mugunta wannan wani irin ragwanta ne kake nuna mu da tun dazu wai ina hanguwa dazu kawai wani ihu kake gabaki ɗaya kana tsatsallawa kana kuka ko ka san su waye suke ma wallahi zalincin kuwa wallahi mutumi na aljanu ne nake gaya maka su ne suka farkita ni wayo Allah na ai na gaya maka kawai ina ta roƙa abin bauta ina san ba aljanu bane suka kama ka alquran fatilu ne da shi da dan damuwa su suka seta ka ina kallon suka ringa nannar ka maka kullaka billahi lazi wannan abun in kai shiru ka cutu alquran kawai ka je ka ci wajen ka tabbata su suka mun wannan abun ayyuka za su gane yanzu yawa da hannun dama na je ka ci mu uban su yanzu ina dan damuwa da shi da fitilu ne shi ne za ku bage ku dinga cin zalin mutane kun je kun an baku wani abu kai kuna mutane rufa ido kuna nan narka mutane duka ko kai na mutum alquran ka iya bakin ka ni da haga da nan ban tsoron uban kwa wallahi ina ji ma na rinci da Allah aikin banza zaka zo ka dinga gaggaya min maganganu kai ma irin shegen nan wai wuyan ka ya isa yanka ko ai ku zanci uban ka yau kuti melesi ta mu da ta wani da ku ta aikata mu haka kai goyo Allah da bari bari sam wanda ba adalci bane kawai za ku dinga dukan mutane da rufa ido ko ga ai iska ga azalimai mutumi na ka ci mishi uwa ka ci mai da Allah kallon da Allah samun shi ka ji daga nan yau sai na maka mummunan hukunci karbi wannan wayo Allah na wayo Allah ya kashe ni da lillahi in baka da gaskiya ka tsaya dan iska kawai ayyukan nan sai dan buzun ka ne da kai bari ka ga wannan wani irin abu ne ni ga baki ɗaya ni ban ci zalin mutum ba ana ta jin zalina alƙur'an ba zan yadda ba bari ku gani billahi da sai na maganin ka kai wayo Allah wani irin abu ne ni ba da bukunta ba a bai da tun zali daga kayan kuma da wayo Allah kwaran ta take abun nan billahi lati kwaran ta ke shi da kashe gudan uwar ku kai nan maza ku amshi wannan alquran sai kun gane no